السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My respected brothers and sisters, this is just a short reminder on the importance of our dua, prayers and supplications for our deceased parents. May Allah have mercy on them. Do you pray for your deceased parents every day? Did you pray for them today? Do you think about their situation in the hereafter? Do you know that your deceased parents need your dua dearly? All these questions had been answered by a hadith which has been reported by Imam Ibn Majah, may Allah have mercy on him, in his book Sunan Ibn Majah, hadith number 3660. And it has been authenticated by Sheikh Albani, may Allah have mercy on him, in his book Sahihul Jami', hadith number 1617. Our dearest Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam says, إِنَّ الرَّجُلَ لَتُرْفَعُ دَرَجَتُهُ فِي الْجَنَّةِ فَيَقُولُ أَنَّ هَذَا فَيُقَالُ لَهُ بِاسْتِغْفَارِ وَلَدِكَ لَكَ. Our dearest Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam says, إِنَّ الرَّجُلَ, verily a man's status will be raised in paradise. His status, his rank, his position will be raised in paradise. And the man will be flabbergasted and he will ask, Anna hava, how did I reach this position, this top class position of paradise? Fayuqalu la, and he will be told, Bistighfari waladika lak, you reach this position by your son's dua for forgiveness for you. Meaning the dua for sons and daughters of the deceased are very important and beneficial to them. They are very important indeed. So whatever we do in this world, let us not forget with our parents. They need our dua dearly. And the most important dua we need to recite for them is Suratul Isra, verse 28, in which the Quran says, رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Oh my Lord have mercy on them as how they brought me up while I was little. This is the most important dua. May Allah subhanahu wa ta'ala be merciful to our deceased parents. May He forgive them. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin dan uwa da yan uwa, muna addu'a wa iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya kuwa? Shin a yau kayi wa ko kin yi wa mahaifinki ko mahaifiyarki addu'a? Shin mun san cewa iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya suna cikin tsananin bukatar addu'ar mu? Shin muna tunawa cewa addu'ar da muke musu a duniya nan zamu iya daukaka darajarsu a cikin aljanna? Wannan ya zo a cikin hadisi riwaya na Ibn Majah, hadisi na 3660, wanda Sheikhun Al-Albani rahimahullah inganta Sahihul Jami', hadisi na 1617. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yace, innar rajula, lalle mutum, la turfa'u darajatuhu fil janna, za a daukaka darajarsa a cikin aljanna. Fayaqulu, sai ya ce, anna hadha, yaya aka yi na kai wannan gidan daraja a cikin aljanna, wannan babban gida, ina makwabta da annabawa da manzanni. Fayuqalu la, sai a ce masa, bistighfari waladika lak, saboda neman gafara da ɗanka ko ƴarka ke maka ne Allah ya ɗaukaka darajarka nan ko ya ɗaukaka darajarki zuwa wannan wurin. Don haka kenan ashe wajibi ne mu riƙa yi wa iyayenmu addu'a don Allah ya ɗaukaka darajarsu a cikin aljanna. Mafi muhimmancin addu'a da zamu musu ita ce wacce ta zo a cikin Qur'ani, Suratul Isra, aya ta 24, wanda Qur'ani ya ce, Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ya Allah ka musu rahama, ka yi jinƙai zuwa gare su kamar yadda suka tarbiyyantar da ni, suka raine ni ina yaro ƙarami. Ya Allah ka gafarta wa iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda suke raye Allah ka musu baiwa da kyakkyawan ƙarshe, Allah ka mana baiwa da zuriya da za su mana addu'a na alkhairi in mambar duniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.